wani malamin addini ya faɗi bambanci ɗaya tsakanin wato shahararren fim ɗin nan mai suna Izzarsu da kuma shirin fim ɗin labari na. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Idan ne yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Mai kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tare da ni mai gabatar muku labarai a kodayaushe Sadiq Abdullahi Busawa. A yau dai a cikin wannan bidiyo namu muna ɗauke da wani rahoto ne inda wani malamin addinin musulunci ya fito a kafafen yada labarai ya yi magana akan bambanci tsakanin shahararren fim ɗin nan mai suna Izzarsu da kuma labari na, inda malamin ya fara da cewa dalilin da yasa ya yi magana akan sharhin fina-finai shine kamar yadda mutane da yawa suka sani cewa turawa ko kuma kamar yadda tsofaffi ke cewa nasara sun halaka al'umma saboda mutane hankalinsu ya koma akan kallace-kallace. Duba da hakan yasa mallamin ya ce ya yi magana akan fim ɗin ne saboda a kowace kafa kake yi akwai damar da za ka yada abin alkhairi ko kuma abin da bai kasance na alkhairi ba. Ya ce ya yi magana ne saboda wannan kasaitaccen shirin na Izzarsu ya kera sa'a wajen bayar da gudunmuwa a ɓangaren addinin musulunci wajen isar da saƙo a wurin al'umma, duba da yanayin yadda ake kallon wannan kasaitaccen shirin na Izzarsu a faɗin duniya, wanda a halin yanzu babu wani fim da ake kallo kamar sa. Duba da hakan ne yasa ya danganta shi da fim ɗin labari na, wanda shine fim na biyu wanda ke bi masa a yanayin yadda mutane ke kallon sa a faɗin duniya a halin yanzu, inda ya ce fim ɗin Izzarsu ya yi tsayi ne ko kuma ya gini ne a kankar tasowa da riƙon gaskiya da kuma amana, inda malamin ya ce Izzarsu ya juyawa mutane da dama ra'ayi ya kuma gyara al'adun wasu da kuma ɗabi'u. Shi kuwa wannan ƙasaitaccen shirin na labari na sun faro shi da armushi, amma daga baya malamin ya ce babban kuskuren da suka samu shine saka Mahmud a matsayin wanda baya da uba. Tabbas dukkan inda aka samu mai suna Mahmud yana nuhin Muhammad, bai kamata a ce ya kasance wato shege ba saboda girman sunan da kuma darajarsa. Malamin ya ƙara da cewa shirin fim ɗin Izzarsu ko ta nan aka tsaya ya yi kacokam, ya shige gaba akan fim ɗin labari na.